kyau tun da gida ya gyari tsaf-tsaf. Allah ka auren albashi mai fantamawa. Na kuna wane nawa kuka ɗauka a wata ɗai, in an bincika in an bibe ku da ɗaiɗai, har ma'aikatan Zariya har ko na fi kowa. Ni ne wanda Alhaji bai so in bata raina, balle ma idan na je gaishe ki da kwana, sai ya ce a gaishe ka da gaji na kowa. Barni dai idan na tuna idan ba a iya min, ko kiran sallah na gaji sai dai in yi amin, na wartsake so kuma aiki na fi kowa. ‘Ya'yan hajiya har jama'arta, kowa in ya zo ni nika sauke shi ya huta, aiki na godin faru kusan ba ta iyawa. Amma yaran nan ba ku da hankali, daga cewa ku gyara min gida sai ku kama shashanci, to ku shiga taitayinku. Sannan hajiya ke ki ga mulki da iyawa, ke ki kai fice kan maganin don ɓarakanwa, ya uwa ta ‘yan Zariya ya ce ta Kanawa. Kece wacce ƙarshen ki yake ta yi barci, ɗakin ki da AC baki hoji da mafici, ai bacin kina tsorata da san zazzagawa. Na gode ni na yabi kowa, so ku je zan ba kowa ya biye tasawa, gefe na kiɗan kwali kawai ba ni iyawa. To kai salele na yi kashe din ka fasaki, to ka san fa daga yau ni zan ɗauki mataki, kai da ko an ce kai wanki ba ka iyawa. A yau mutanen aikin Alhaji kenan, to ku hankali dan hajiya alfata na nan. Yanzu ta fito har albarka ta kasawa, ai direba aikin da nake ba ka iyawa, dole ne ya zama an bambanta mu da kowa. Aiki ya yi kyau. Tun da gida ya gyari tsaf-tsaf, Allah ka waran albashi mai fantamawa. Aiki ya yi kyau tun da gida ya gyari tsaf-tsaf, Allah ka waran albashi mai fantamawa.